Assalamu alaikum masu sauraron mu, kamar yau kamar har kullum dai muna nan a cikin shirin nan namu wanda kuka sani mai farin jini mai suna gaskiyar lamari. To tare da ni dai akwai wannan babban bakon naku wanda kuka ke jin ana ta faɗa a midiya, ana ta zance, ana ta cewa ya haukace, ya samu taɓin hankali, ya samu kaza, ana sa hotunansa ana zantattuka. To yau dai gashi ƙurin ƙwas waka a bakin mai ita tafi daɗi. Za ku ji yadda abubuwan suke gashi. To Malam Ashiru na Goma, mutane suna taya maɗiɗi a yanar gizo-gizo, ana ta zancen cewar ka haukace, kayi waye. To da Allah muke so kai bayani ka wayarwa da mutane kai cewar lallai hanshin hakan ne ko ya abin yake. To jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah barakatuh. Ni dai sunana Ashir na Goma. An fi sani na dai da darakta tun a wancan lokaci. To shi komai na rayuwa dama juyi ne, wai da kwaɗo ya tsinci kansa a ruwan zafi. To ni dai mutane suna jifana da wata kalma wadda ba na son jinta. Yanzu kamar ni darakta Ashir na Goma a ce wai ni na haukace? To yanzu darakta muka ce to wai ta yaya za ka iya gamsar da mutane kai ɗin baka haukace ba? To hauka? Kamar yaya to? Kai ma a mahaukacin kake gani na ne? A'a, misali a hotunan ka an ga hoto yana yawo kasan baba gyara gashi ya koma cibiri sak dai shigar mahaukaci. Shi sa mutane suka yada kuma gashi an daina ganin fina-finan ka a ce darakta bai Ashir na Goma producer ba, duka an daina gani. Shi sa gwara ka gamsar da mutane a kan. To shi dai wannan kaddara ce ta rayuwa, kowa da yanda yake tsintar tasa. Kowa yana tafe yana tare da jarabawa. To ni jarabawa na fuskanta ta rayuwa wadda ita sa me na samu matsala. To wadda sakamakon wannan matsala har mutane suke min kallon mahaukaci. To darakta, wa'ansu mutanen suna cewa wai sanadiyar wannan samun taɓin hankalin naka kaman ya ɗauko nasaba ne da wai idan ka zo kan kamara za ka yi aiki sai ka ji kanka ya kama matsanancin ciwon kai mai zafi. Shin hakan ne ko kuwa saɓanin haka? Gaskiya wannan duk kawai zance ne na mutane, shifcin gizo ne. Ok, to darakta kamar yadda muka samu bayani aka ce lokacin da akwai wata jaruma, tsohuwar jaruma da ta taɓa yin wani abin kunya shekaru da suka wuce sosai. To a daidai wannan lokacin da ta yi wannan abin kunya da aka kama ta, sai kuma hukumar Kano wato gwamnatin Kano sai ta sanar duk wani fim da wannan jarumar ta yi to kada a sake a sayar da shi a Kano. Ko talla ne aka a fim din, to wannan fim din daga nan ya tsaya, kada a sake a fito da shi. To daidai wannan lokacin ana tunanin ita wannan jaruma ta yi maka fim ya fi kala 20, ka narka kuɗinka kana tunanin riba za ta fito. To tun da kaji an faɗi wannan shine ake tunanin wai ta dalilin wannan kuɗin da naka da kanka kuma gashi an hana fim din ta fito, shine kwakwalwar taka ta fara taɓawa, shine ake ganin da kanan matsala ta samu. Haka ne maganar? Gaskiya to za a iya cewa haka ne kuma za a iya cewa ba haka ba ne. Abin da ya sa za a ce haka ne shine me, a wannan lokaci ba na son ma a rika tuna mai irin wannan abu. To amma me, yanayi ne na rayuwa. Duk abin da ya faru komai sai ka tattara ka miƙa wa Ubangiji. Gaskiya ne. A wannan lokaci saboda ni gaskiya a yanda na yadda da harkar da sanda muke harkar nan ta Kannywood, ni na ɗauki Kannywood ne kamar wani gida ne guda ɗaya wanda muke mai duk uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk sanda aiki ita shi aka ce na Ashir na Goma ne, to ina mai tabbatar ma a cikin fim ɗin nan ko kuma in aikin nan ya tashi za ka ga me, almost duk wani jarumi ba na nuna cewa wannan ganawa ko wannan ba nawa bane, ko da wannan nake ko ba da wannan nake ba. Zan yi iya mai yiwuwa kowanne zan yi ƙoƙari na samun mai rawar da zai taka da zai ba da gudunmawa 100%, ba tare da ya taɓa kariyarsa ba ko kuma abin nan. So amma me, a wannan lokaci aka samu wani abu da ya taso a Kannywood wanda me ba haka aka so ba. To amma me, ƙaddara ta riga fata.
a wannan lokaci ina gana buga fina-finai sun kai guda 150. Ka ce ganar ka dukiya Kai dai bari. to A wannan fina-finai da nake gama 150 ɗin ma ba wai su kaɗai ba ne, a kusan don za su iya haura haka ma. to darakta tunda yanzu kai dai kantin magana ce da a bakin mai ita tafi daɗi, kana ganin kuma kai mana bayanin cewar kalau kake, to darakta kana ganin yanzu za ka ɗora da aikinka ne ko kuma ka haƙura da harkar daraktin ne a masana'antar Kannywood, za ka canja sana'a ko kuma dai akwai shirin da kake wa harkar ne? Ta harkar Kannywood ai kamar a jini na take, ko da na samu wannan matsala ma ni to har abin da ya kawo yanzu ina mai tabbatar ma Kannywood ne kullum a cikinta nake. Masha Allah. Kullum gani nake kamar ni akan ganiya ta nake a Kannywood. Kuma me darakta dan mai da kai ba kamar aka ce lokacin da aka fuskanci ka dan samu taɓin hankali nan an ce dai abokanan arziki irin kamar su Abubakar Sani ne, su Musubawu Ahmad, su Sadi Sidi, su manyan jaruman nan su Alinu, su Meshinku da suka fuskanci kana cikin wannan matsalar aka ce sun dan yin tara-tara za su dauke ka, za su kai ka asibiti su je a yi maka magani, to sai kuma aka samu tangarɗa ta bangaren mahaifiya ta hana, to shine to yanzu kuma muna da labarin aka ce kamar ta rasu, to bayan ta rasun su ne sai ƙara dawa suka kai ka wannan asibiti ko kuma dai ya abin yake? Yawa gaskiya ne maganar ko kwa? to a wannan lokaci gaskiya da wannan matsala ta faru na zo na samu wannan matsala sakamakon yanayi da ƙwaƙwalwata ta shiga na samu wannan matsala. A wannan lokaci an yi iya ƙoƙari da yunƙurin ganin cewa an nema min lafiya. To a gida gaskiya ita daga ɓangaren Hajiya wato mahaifiyarmu kenan tana ganin kamar abu ne wanda samun hannu akai, ko jifa ne irin na abokan aiki ko kuma na maƙiya haka da sauransu. Take ganin kamar cewa su waɗannan suka zuwa su neme ni ɗin ko kuma suka zo da wannan shirin, take ganin kamar irin abin nan ne wanda me yar birin-birin, tana ganin kamar su ne dai abokan harkata ko kuma su za su jefe ni ɗin kuma su zo su riƙa nuna kamar za su je su nema min magani saboda me, saboda su wanke kansu. To a lokacin nan ita ce wannan abin ne isa me ya ɓata mata rai har ta nuna ba ta buƙata, kuma har ta buɗe baki ta Allah ya isa ga duk wanda me kuma tasowa a cikinsu da wannan ƙuduri. To darakta yanzu tunda yanzu an ce mun kai cewar kana nan kana shirya aiki wanda kake so za ka yi wa wani tsuntsun kawai fim, sunan fim darakta wai a yanzu dai za ka da iya gamsar da mutane dai a yanzu dai a takaice lafiya ta samu? Alhamdulillah. Yawa to na ce yanzu darakta me za ka iya tuna mana na wani waje da kai daraktan a fina-finanka na baya wajen da ya burge ka? To gaskiya a fina-finai na ni kusan duk fina-finan da na yi suna burge ni. To amma wanda ya fi burge ni ko kuma me kusan kowanne yana burge ni, amma wanda na fi jin nishaɗi shine me fim ɗin Tutar So. To darakta yanzu da wani jarumi ka fi so kai fim? Ai ni kamar yadda na gaya ma duk jaruman nan ba wani jarumi da bana so na yi aiki, saboda an ka kula aiki na ni gaba ɗaya haɗa su nake. Sai dai kuma darakta mutane sun ce su dai ba su taɓa ganin fim ɗinka a ce yau gashi wani fim darakta bai Ashir na Goma shi yayi fim ɗin kuma gashi na barkwanci ne, a ga Ibro a ciki, Daushe, Dan Auta, Baba Ari, amma ga kamar su Sadiq Mafiya za a ga suna na barkwanci, kamar su Tantiri za a ga suna na barkwanci, kamar su Jalo za a ga suna na barkwanci kuma za a ga suna na documentary ko rumors, to amma ba a taɓa ganin darakta ya yi haka ba. Ko akwai matsala? Ba wai ba a taɓa gani ba, za ka ce kai dai baka taɓa gani ba, amma mai sana'a ka ce abin nan ai kusan duk jaruman nan na gama ni duk jaruman masana'antar Kannywood ba wanda ban yi aiki da shi ba wanda kuma ba na aiki da shi. Ba ma ki darakta ko bai fahimci zance na ba, ka san ada ana cewa Chamama sentimental. To a irin wannan din ba a taba ganin ka tsallaka wato Chamama wa bangaren su barkwanci. Baka taba gani ba dai. To yanzu darakta zai iya faɗa mana sunan wani fim da ya yi darakta nan a ciki? Baka taba. Babban darakta da Allah ni na dawo dai kan batun nan nawa na fim din nan da za ka yi wa tsantsinka mai suna mai gajeren wando.
shin dama kana saba yi wa dabbobi fina-finai ne? Shin dama ka saba yi wa dabbobi fina-finai ne? Shi abin da ya sa na tunanin ne wannan fim na mai gajeren wando. Wato tsuntsun nan ina ƙaunarsa. To, ina ƙaunar tsuntsun nan. an ce baka taɓa ganinsa ba, amma wai kana ganinsa a mafarki, yasa kake so ka shirya mai fim. Kai zancen mutane ne, wa zai ce ban taɓa tsuntsun gashi yanzu ma a nan tare da ni? Ikon Allah, da gaske? Ƙwarai kuwa, ga tsuntsun nan a gefen ka, a guri ɗaya a zaune. Nan cikin studio ya shigo? Nan ga mu gashi nan a kusa da kai da gajeren wandon. A'a, abokin aiki, anya ku lafiya, anya ku an samu sauƙin nan? To lalle dai ku da Allah. Me kake nufi ne? Kai, Ga tsuntsun a kusa da kai na gaya ma. To kuma yanzu dakta za a da ko wani fim da ka tana da yanzu kai tsaye tun da kuma za ku lafiya. kira MD, wannan abin